Let's ga bubuwar kishiya a gidan nan take. Ya kamata mu san tana ciki ko ta fice. Tana ciki oga, yanzu ma jin kiɗa take. Kira mijinta domin ya san halin da ake. Tun da zan nake kira amma katsewa take. To ba komai, ina yin tunanin waya yake. Amfanin kiran mi abin da shari'a ta ce. Oga yanzu fa lokaci fa kurewa yake. Haka ne, ayyukan namu da yawa suke. Ya za ku shigo min gidana babu sallama? Mutanen arziki su ne ake wa sallama. Ke kuma kin kashe dan gidan umma sallama. Ga wata sama a rijiya kika tsinduma. Kai ku ji wata banzan tuhuma. Ka zo har gidana zaka tayar da husuma. Ina da 'yan daba kuma ina da hukuma. Agun azzaluman ƙasa aini ne hukuma. Yanke hukunci nake ba batun kanki kuma. Yanzu dalilin kashe yaron ki faɗa mana. Na kashe shi, ka ɗauki zancen ka kai gaba. Tunda baban shi ta haife shi ni bai mini ba. Shine yasa na kaɗa uwarsa ta yi gaba. Mijina ya ce a gidan ɗan ba zai fita ba. Kuma wai ni ce ma zan rike shi ba wata ba. 'Ya'ya uku na haifa duka ba su zauna ba. Mutuwa suke su banne hawaye na zuba. 'Ya'yana ba su zauna ba, nata ma ba zai zauna ba. Mutuwa da rayuwa dukansu na Allah ne. Idan Allah ya so to sai ya baki dukiya. Idan kuma ya so ya tara miki zuriya. Ko mazaje ko mataye ko ya baki 'yan tagwaye. Idan kuma ya hana ki ba mai ce mai waye. Kina 'yar musulmai, ina imanin naki yake ne? Ba ruwanka da imani na, kawai na ce ka gane. Zama da kishiya ko ɗanta a guri na ya wane. Kisan 'ya'yan miji na fara, to ko zaka hana ne? Da a ce ina da dama zan rataye ki ne a duniya gaban al'umma. Domin mata masu irin halin kisi na dama. Amma zaman ki na minti ɗaya ya zama sara. Ki tafi lahira ki ɗau abin da kika shuka. Let's go out.